wurin malami don haka yin haka ɗin ne ya gagare su suka gani an mun yi haka yanzu za mu samu girma an za mu ɗauki wannan hanyar ai ba za mu zama malami ba yau za mu samu girma don haka kawai in mun sa kayan su ba mun samu girma an mun buɗe baki ba mun samu shiga cikin su ba don haka a kawo mana bututu kawai mu ajiye mu yi magana mu yi wa'azi dama magana ake so ba wai abin da ilimi ba ne a kawo a aji to malaman nan gaba ɗaya haka suke shi yasa ina kiran ƴan uwan musamman ƴan uwan mu ƴan ɗarika da suke wa'azi in suna so su yi fatawa ko da babu su karanta littattafai guda uku su ji shi yadda ya kamata alfiya ibn malik ku karanta shi ku ji shi yadda ya kamata a fahimce shi a gurin malamin sa na biyu usulul fiqh ta hanyar jam'ul jawami ku karanta shi ku fahimce shi yadda ya kamata a gurin malamin sa na uku muhtasar khalil ku karanta shi ku fahimce shi yadda ya kamata wannan sai kai wallahi in baka karanta littattafai guda uku nan ba in ka ce za ka yi wa'azi ko za ka fassara qur'ani ko za ka fassara hadisi wallahi mu dai muna jin su ai mun san su kuma muna jin su yawancin su muna jin su abin dariya ne abin takeici ne abin kunya wallahi daga cikin malamai ɗari in na saurara wallahi ba zan samu malami biyar da zan ce masa zan iya ce masa malami biyar wallahi abin mamaki amma kuma gashi sun cika garuruwa sun cika mawaƙi sun cika facebook wai da koyarwar addini wallahi ɗari in ka tara ba biyar ba zan gamsu da ilimin su sai su karanta maka abu yadda za su fassara abin yadda kuma lafazin yake ba da ma'anar da kuma muradin daban yake da abin da suke faɗa wani ma ba bai iya ya karanta daidai abin da ya rubuta ba ko shi malami ne mai ba da fatawa ne don haka ɗan uwa ilimi ba abin wasa ba ne wannan takaitaccen bayani ne da ya shi akan fatawa da ake samu da wurare da dama wayansu wuraren dama ba su da malamai duk wanda aka samu shi malami ne a wayansu kuma ɓata gari a cikin addini sun yawa su ne suka fi yawa mashi su suka fi yawa ai ba zai gagare su su bude shafi a cikin facebook ba zai gagare su yanzu ni inda ba da shafi a facebook amma shafuna da aka bude da suna na ya fi 10 zuwa 20 dukkan su ni ban san su ba wani ma sai a ɗauke ni a sani sai kuma in fita a ciki na kowa ne shi yasa yadda suke tafiyar da al'amuran kamar abin wasa a gani duk mutumin da ya bude shafin kansa yake so ya bada fatawar addini to ba malami ne mahaukaci ne duk mutumin da an ba koyarwar wani littafin malamai yake yi ba misali akwai fatawa na malikiya da kuma kabuli darasinmu na muktasar khalil ne kawai za mu sa shi ciki don mutane su amfana da ilimin malamai ba da ilimin mu ba muke so su mutane su amfana da ilimin malamai muke so su mutane su amfana ba duk mutumin da ka gan shi ya bude shafi yana ba da fatawa ba shi da matsaya ɗaya ba shi da kuma mazhaba da zai yake fatawa akan koyarwarsa to wannan ba malami bane mahaukaci ne wannan kuma ba faɗi na bane faɗin ma'aiki man afta an kulli ma su'ila fa huwa majnun musamman kuma akwai malamai da sun bude shafufuna daban-daban kuna ganin su aiki kuna ganin su sai su yi wa'azi so dubu ba za a samu amfani ko daya cikin ba amfanin addini ne ba za a samu don haka ya kamata a guje su in za ku yi karatu ku je ku yi karatu a wurin malamai a wurin malamai za ku yi karatu ni har yanzu in ba malamin ba koyarwar malamai magabata yake yi ba ba zan ce masa malami ba domin ni ban ga malami ba har yanzu ba za ka gani ba kuma shi ban ga malami ba a cikin masu koyarwar ba ɗaya dan ban ga wanda yake koyar da muktasar ba a cikin su ni kuma ba ka koyar da muktasar wallahi kai ba malami ne duk yadda duk surutun da kake yi kai ba malami kai iya surutun ka gama rayuwarka ba malami bane kai in malami ne ka koyar da muktasar daga nan sai kai fatawarka yadda kaga dama wallahi zan ce maka malami
amma an baka koyar da muktasar ba ba za ka ce mana kai malami musu gurare ka ba za ka koyar da mutane ku ce kai malami musu gurare ka kuma kana so ka fahimci manufar littafin Allah da sunan ma'aiki ba zan ce maka ka fahimci manufar addini, ka fahimci manufar littafi, ka fahimci manufar sunna kana ba da fatawa ta halin kanka ba, sai ka karanta littafin nan ta mujtahid duniya ala al-islam jam'ul jawami din nan sai ka karanta shi, ka fahimce shi, ka koyar da shi. Daga nan zan fahimci cewa ka san yadda za ka fitar da hukunce-hukunce a cikin nusus na alƙur'ani da sunna. Waɗannan mutane dubbunansu da kuke ganin su a cikin shafukuna na Facebook duk jahilai ne, wallahi masu sauraron su sun fi su yi. Wallahi nake cewa masu sauraron sun fi su ilimi. Gardayen banza ne kawai suke fata addinin musulunci. Allah ya isa. Addini da yake da kima, addini da yake da matsayi a wurin Allah da ma'aiki da malamai su suke son su maida shi addini ne a haraka ce ta kowa. Shi yasa ina kiran sarakuna waɗanda suke da kalima a cikin al'umma, ina kiran su duk malami mai ba da fatawa a san matsayinsa, wani mazhaba yake yi. Don ba a aiko shi annabi ba zuwa ga al'umma, ba a aiko shi ba. Mutum ne kamar sauran mutane, yana laifi yana kuma dacewa, ko ba haka ba? Kuma binsa ba umarni ba ne a gurin Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ba malami ba ne, balle ka ce masa bin malamai ne. A gani wai mutane suke wai su malamai suke ce, wai su malamai suke ce, wa ya ce maka su masu shafukuna da suke wa'azi malamai, wa ya faɗa maka? Ba wanda ya ce maka su malamai, kawai ɗan surutun banza ne. ɗan tambele. Don haka su koma su yi karatu har yanzu. Don duk surutun ka ba komai bane mu a wurin. Ka koyar mana da tattafai guda uku nan mu san cewa kai ɗan almajiri ne kuma ka shigo hanyar ilimi. Ɗan almajiri ba a haka ya kai malami ne kan guda uku ne sun tara dubunnan littattafan musulunci. Ka gagara ka karanta waɗannan, amma kuma kana so ka maida kanka kai malami, ka yi rawani, ka buɗe shafi, kana bada fatawa yadda ka ga dama kuma kan addini. To wallahi a daina sauraron waɗannan mutane, kuma a san malamai a bisu, a san kuma littattafai da za a karanta a yi addini da su. Kada a yadda a yi muku wani fatawa a cikin addini face sai a wani littafi na malamai. Duk malami da ya muku fatawa ku ce musu ban ga wannan fatawar ta a cikin risala ba, a cikin mukaddimatul iziya ba, ko kuma ban ga fatawar nan zai iya ce maka ai ga hadisin ma'aiki. To su wayannan ba san hadisin ba abin da yake so ya gaya maka ba ma'ana shi ya fahimci abin da su ba su fahimta ba su fahimci shi ba. Ya har yanzu ya maida ka mahaukaci ne kai ba ka sani ba. Don haka ka ce masa ni ba hadisi nake nema ba, a'a ni malamai ne suka ce nake nema. Malaman nan bayan sun gama sanin hadisi tukunna suka ciro mana wannan hukunce. Domin ɗaya daga cikinsu ya haddace hadisai 100,000, wani 200,000, amma na tabbata kai baka da 1,000. To don haka ka tabbatar hadisi ba za ka kai su ba, ni ka gaya min maganganunsu me suka ce a kan wannan matsala in bi. Don ba a aiko ka don in bi ka ba, kuma ba a tabbatar mun kai malami ba mujtahidi ba. Na gani ka gaya mashi kun ka huta, shi ma ya huta, amma ka ba shi dama, yau ka ba shi dama ya yi maka fatawa, gobe ka ba shi dama, to shi kuma zai ɗauki kansa kamar shi malami ne. Ka gani sai ya mai da kansa gaba ɗaya shi malami ne, ya faɗi duk abin da ya ga dama a cikin addini. Ka gani ka hallaka shi, ka hallaka kanka gaba ɗaya.
yin hakan fa wai ba cutar da shi bane, yin hakan fa tsirar da shi ne kafin a tsirar da kai. A ganin tsirar da shi nake so ne, shi wanda yake shi malami, don halin da yake ciki hali ne na hadari. In ba a cire shi an sanar mashi shi waye ba, kaga har yanzu shi jariri bai san ciwon kansa ba. Ya kamata a koyar da shi ya san ina yi dutsa. Allah ya sa mu dace. A nan za mu tsaya mu yi a fatiha kafa bakwai. Akwai mutane da suka nemi addu'a daga wurinmu, bayananmu ne insha Allah za mu ci gaba da su, wani lokaci za mu samu kuma har yanzu mu fada a bayanin, saboda mu sanar muku muhimmancin wa'annan littattafai guda uku nan da na amince su. Domin shi a cikin Malik a fannin nahwi ya rufe kofa, haka kuma shi Jam'ul Jawami a fannin usulul fiqh ya rufe kofa, haka kuma Muktasar Khalil a fannin fiqh ya rufe kofa. Shi yasa nake so duk ɗalibin ilimi ya zamanto ya san da wayannan littattafai guda uku kafin ya zamanto yana sama da almajirai yan uwansa, ba kafin ya zamanto ya shiga cikin malamai ne, a kafin ya zamanto yana sama da almajirai yan uwansa. To don haka nake kokarin in jawo hankalinmu zuwa yin karatu, kuma insha Allah alfiyar da jam'in jawabin dukansu za mu sake sa su, domin jam'in jawabin mun sa shi kuma mun karasar da shi, amma har yanzu za mu sake sa shi, za mu abin nan za mu koyar da shi. Haka kuma alfiyar ibn Malik shi ma za mu koda a sati guda ne, za mu samu lokaci shi ma mu sa shi. Ya kamata mu sani mutane su san manufar nusus na alƙur'ani da sunnan ma'aiki, su fahimci duk wanda ya gaya musu gaskiya, su fahimci gaskiyar a ciki, su fahimci kuma ƙaryar a ciki, su san yadda addinin yake, kuma su san yadda waɗannan masu da'awar suke. Domin wadda awi ma da tukimu alaiha bayyinat abna'uha aka ce ad'iya. To mu karanta Fatiha kafa bakwai. Malamai akwai mutane da suka nemi addu'a, su ma Allah ya biya musu bukatu su da alkhairi. Akwai khalifa shi ma ya nemi addu'a, ya kamata mu karanta masa Fatiha kafa bakwai. Mu roƙe ku dan uwa mu karanta masa, Allah ya biya masa bukatu su na alkhairi. Khalifa Baba Talba, Allah ya kiyaye shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ba shi nasara cikin duk abin da yake nema, Allah kuma ya albarkaci zuriyarsa, Allah ya saukar da lafiya cikin kasanmu, Allah ya kiyaye musulmai duk inda suke, Allah ya ba wa lafiya duk wanda ba shi lafiya, duk marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Da ɗan uwanmu ɗin kasuwa su ma Allah ya albarkace musu kasuwanci, Allah ya sa albarka cikin kasuwancin su. Ɗalibai masu ilimi su ma Allah ya ba su ilimi, Allah kuma ya shiryar da su zuwa ilimin, kuma ya fi aiki da ilimi. Da wannan niyyar ya kamata mu karanta Fatiha kafa 21 ɗan uwa, 21 mu roƙi Allah mai tawassuli da shi ya biya mana bukatun mu. Barakallah, wannan shine karshen nasihatul ulama na yau Asabar 5 ga watan 2 shekarar 2021 lissafin Gregorian kalanda daga Hadara Miskiniya Maiduguri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.